Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Idan wannan shine zuwan ka da farko wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa domin samun labaran mu da dumadumin su da zarar mun saki. Zai zo dalin zuwa kan wayarka ba tare da bata lokaci ba, kalle shi da zafin sa. Assalamu alaikum. To yan uwa, da farko dai akan abin da mutane suka yi ta kira na a waya, waɗansu a comment section, waɗansu a WhatsApp, dangane da bidiyo kusan guda 4 da ita wannan baiwa Allah ta yi murja, wanda a ciki ta ambaci wasu abubuwa guda 4 wanda su suka bi mutane mamaki. Duk da yake alhamdulillah mutane suna da hankali, sun higa da yawa comment section ɗinta. In ka je ka duba za ga kaso 2 cikin 3 ban ce komai ba, amma suna karyata abin da take faɗi. Wannan ba martani zan yi mata ba, dan nayi tana cewa an dai rigima ce, to ta shirya za ta iya da ni da masu goyon bana. A'a, ni ban shirya ba, kin fi ƙarfi na. Da dai a ce wasu hujjoji kika riko sai in doni ma da nawa, amma rigima kin fi ƙarfi na. Dan haka mai da makamanki baki samu abokin rigima ba. Me yasa zan yi wannan bidiyon? Zan yi wannan bidiyon saboda maganganun ta guda 4. Na farko ta ce wata ce abokiyar rigimanta ta ɗauke nauyin wani bidiyo a kanta. Wannan ita ce magana ta farko. Ni kuma nake cewa a lokacin da take faɗin wannan maganar ma da na gani, zuciyata da ƙwaƙwalwata, idan na iya ma tuno abokiyar rigimar tata, to Allah ya tona min asirin ma da yake boye. Ban ma tuno abokiyar rigimar tata ba, tunda su irin wannan abokan rigimar sa suna da yawa, wa ma zan tuno. Ba ma wai idan ma gaske take ba, in tuno ma abokiyar rigimar tata na kasa. Sai daga baya kai wani muke waya da shi, nake cewa ce abokiyar rigimar tata, yake cewa wai ko ummi Shakira. Nace to ummi Shakira ai ni ma abokiyar rigima ta ce. To kuma sannan ni ba to kenan kai minti ya kare na biyu, sai ta ce wai kai Abu Salma, tun kan a fara TikTok na san ka a Memujiya din wani gari ne da yayi kaurin suna a Bariki. Sai ta ce ta san ni a can. Ni kuma sai nake cewa in ma na san Memujiyan na taba zuwa, ba ko aikin alkhairi ma in ya taba kai ne Memujiya, to Allah ya tona min asiri, ban taba zuwa ba ma. 2 na 3 sai take cewa tana rantsewa da billahi allazi la ilaha illa huwa, wato irin rantsuwar da annabi yake yi. Tace tana yin wannan rantsuwar cewa har gidan mahaifinta naje, ban nasara ba, na biyo mata ta nan. Ni kuma ina cewa idan ma na san gidan mahaifin Murja, ko na san layin, ko na taba zuwa da sani na, to Allah ya hana ni abin da nake nema, wallahi ban ma sani ba. Na 4 sai take cewa ko ita bai taɓa yin sigari ba. To dai a takaice abin da nake so in faɗi shine, da Allah wannan bidiyon ba martani nake mata ba, ku waɗanda kuke tambaya ta. Na gani da yawa sun ce Allah kan ne magana, wai in ce da Allah kakkaza. Wallahi kai wani abu a ɓoye ka ga yana ƙoƙarin fitowa, shi ke ɗaga ma hankali, amma a ƙirƙira abin da ba kai ba a ce kai baya ɗaga ma hankali wani lokaci. Saboda haka ni yanzu a nan nake amfani da wannan damar na isar da saƙo guda 2. Na farko, ina wajjahar da saƙona zuwa ga su mutane masu sauraro. Da yawan mutane sun ɗauki TikTok kamar fim, wato abin da ba gaske ba. Kawai za ka fito kai ka tobararka, kai ƙagenka, kai rai mutuncinka. Muna kallo irin yadda ana rigima a TikTok, za ka ji kamar yana taimakon wannan abin. Ni kuma kawai sai in fito in ce ke Murja, ni ma na san kin taɓa zubar da ciki, ni ma na san abokin yin kaza. A'a, wannan abin sai Allah ya tambaye ni, ko da alamawa ne ba alama. Wato wasu sun ɗauki TikTok kamar haka, in ana rigima a TikTok haka ake, yana ta faɗa haka kawai. Ni ma in bidiyo in mata wani ƙagen wanda ba fani da shaida, ba da tabbas, kuma ni na san ba a yi ba, kawai in ƙagawa Murja. Wannan abin haramun ne. Na 1 kenan. Na 2, idan kai ƙoƙarin kaiwa mutum ƙage saboda ka kare kanka, to Allah ba zai baka kariya ba, kuma dama kai ba za ka iya kare kanka ba, sai dai Allah ya kare ka. Da haka mu ba mu ƙoƙarin mu yi wa mutum ƙage, muna roƙon Allah ya ba mu kariya. Na 3, duk dai zuwa ga su masu sauraro, muna sanar da mutane cewa me yasa na ce TikTok wasu sun dauke shi kamar fim. Da yawa waɗanda suka dinga zagi na farkon fara yin TikTok ɗina, suka dinga daga hoton suna zagi na, wallahi idan muka haɗu da su a fili a wasu gurare, sai ga mutum wani ma yanda yake zagin ka a TikTok, sai ka ɗauka in kun haɗu kanka zai, amma in kuka haɗu ga so yake ma ku ɗau hoto. Na ce to wani TikTok ɗin nan ko ba gaske bane ba, ka gane ko? Sai abokan rigiman mu a TikTok ɗin nan wanda suka dinga daga hoto suna zagi na, wallahi da yawa na haɗu da wasu a fili, amma sai ga wani malam zo mi hoto.
wallahi na ga irin wannan da yawa. To saboda haka wato su sun ɗauki TikTok ɗin nan kamar wani fim, wanda kuma ina so in sanar da mutane cewa duka da abin da kake a TikTok da abin da kake a fili wasu ɗaya ubansu ɗaya Allah yana rubutawa. Da Allah annabi yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah duk inda ya kasance, yana nufin har a TikTok, cewa duk inda ya kasance yana nufin har a TikTok. Wannan kenan ita Murja maganganun da ta faɗi cewa kuma in na isa na tsokano ta hirya za ta hirya da ni da masu kare ni za ta a'a kin fi karfin mu mai da makamanki, kin fi karfin mu, ba za mu iya rigima da ke ba, mun sara miki, mun sara miki. Kawai dai abin da nake baki shawara shine ki ji tsoron Allah, ki sani duk rigimar da zaki da mutum ki daina kokarin kagar abin da bai faru ba ki ce ya faru. Wannan abin ba za ki iya sanin lokacin da haƙƙin abin zai bibiye ki a rayuwarki ba, duk da watakila ku ba ku tunanin haƙƙi yana bibiyan mutum tun a duniya. A'a, Allah wani abin baya bari sai an ji lahira. Na ma ku an yi maganar lahira ba ruwanku, an yi maganar lahira kuna ganin kawai ma ba za ta do ba, Allah ku ya ce za ta do. To da haka wannan kawai shine shawara ta, idan kin yi nadama akan abubuwan da kika kaga kika jingina zuwa gare ni, nadama ta same ki, to ki biyo ni ko ni da ke ko a TikTok zan yafe miki. In ko baki nadama ba, to dama Allah ma baya yafewa wanda bai nadama ba. To ina jiran Allah ya nuna min ran da haƙina zai bi ki. Assalamu